ki zauna. Me sunan na gaskiya? Sunana Muhammad Saifullahi. Na'am? Sunana Muhammad To Saifullahi. sunan da gaskiya ne hakan ne. Wani suna ya baki da ya zo? Muhammad. Muhammad kawai ko? Eh. To ka gane ta? Na gane ta. Na'am? Na gane ta. Me gaskiyar abin da ta faɗa na wayoyinta guda biyu da ka Gaskiya tafi ne da su? hakan ya faru. Ya faru? Mhm. To wata ta zo ita ma ta zauna. A takaice dan yi sauri. Ke ma ba ma a takaice ya aka yi kawai ranar ƙarshe. Tunda duk dai Don sai shi ya daga ake watan bugawa. Septemba ya shiga gidanmu ya gaishe da mahaifana Azuma wai zai turo gidanmu zai aure ni sai muka je muna zo da shi ya karɓi wayata ya ce wai zai tura hoto sai ya ce in cire ta a security sai da imin sau uku ya tura ni ya ce in je in ɗebo mishi ruwa kafin in dawo ya gudu da wayata. Da me ya tafi? Spark 4 Nawa kika siya? 33,000 ga receipt ɗinta a Da wani hannuna. suna ya zo miki? Muhammad Nasir. Da Muhammad Nasir ba Saifullahi ba. To kaji bawan Allah. Ka gane ta? Na gane ta. Ka ji abin da ta faɗa? Na gane. Me gaskiyar abin da ta faɗa? Hakan ya faru. To ina wai ta take? Tun tana gurin wani abokina. To ke ma ba mu labari ke kuma ya aka ya takaice da karfi. Ranar ƙarshe da ya zo guri na ya ce ya min waya kafin ya zo ya ce dole sai na samu waya na yi masa hoto na aru wayar kanwata na yi masa hoto da zimmar in ya zo zai huta zai tura a wayarsa da ya zo yana turawa a wayar tasa sai ya ce ai turin bai ba sai ya ji karan mashin din waya iya jin karar shi sai ya ce ai zai masa magana saboda ranar Lahadi zai tura A takaice dai da iyayensa me ya za su tafi zo. miki? Sai ya tafi da wayar kanwata Nawa ce wayar? wayar ta 27,000. To Muhammadu Saifullahi ka gane ta? Na gane ta. Abin da ta faɗa Gaskiya ne hakan ya faru. da me ka tafi mata? Na tafi da wayanta. To wata ta zo mana. To a takaice za ki ba mu labari. Ke kuma kawai da me ya tafi? Da waya ya tafi. Me ya zo yi ranar? Me Ya ce zo miki? zance wajena ne ce yana so ya magana da iyayena. Mhm. Sai na je gida in fito kan na fito na ga bayanan wayata tana hannunsa. Nawa kika sai wayar? 30,000. To ka ganta? Na ganta. Ka gane ta? Na gane ta. Me gaskiyar abin da ta faɗa? Hakan ya faru. To. Gaskiya ne. Ta gaba ta zo. To ke ma ga ki a banfai ba mu labari ke kuma me ya tafi da shi? Ni ma ya tafi da wayan yayata ne kuma ya zo ya ce zai kawo mun na wayan ne da ya siyo mun amma da ya zo bai kawo mun wayan ba sai kwalaye da ya kawo mun a ciki da kwalban turare kuma ya zo ya tafi da nata wayan Wayan nawa ce? wayan 70,000 ne Watan kuna kuna soyayya. gaskiya na manta watannin To ka ji abin da take faɗa? Na ji na saurara. Me gaskiyar abin da ta faɗa? Hakan ya faru. Hakan ya faru. To ita ina wayar tata? Ita ma tana wurin abokin na. To baiwar Allah ba mu labari a takaice ke kuma ranar ƙarshe da me ya tafi Nima miki? ya tafi min da waya da zoben gwal. Da zaban gwal. Nawa kika sai waya? A lokacin waya ta 87,000. Gwal fa. 97,000. To ya kika ji yanzu da aka kamo shi? A to na ji daɗi gaskiya da. Me kike Tunda bukata? ni ban ma taɓa tsammanin zan gan shi ba. Me yake bukata? Ya biya ni kuɗi na. Ya biya yi kuɗin ki kawai. Watan ku nawa kuna soyayya? Zai kai wata 2 da kwanaki haka. Ka gane ta? Na gane ta. Kun yi soyayya? Hakan ya faru. Da me ka tafi mata? Na tafi da wayanta da kuma gobe. Ka ce da me ka tafi? Na tafi da wayanta da kuma zoben gobe. To Hajiya a takaice da me ya tafi miki? Ni dai ya karɓi min zobe na Eh. sannan akwai wata kalma da ya faɗa min ya ce min lokacin da ya ce in tura masa da sassan jikina na ƙi an na tura masa da hotona shine sai ya caye min wai sai ya ɓata sunana lokacin ni To na yanzu dai a gane shi takaice- mun zazzagi juna da shi Da shi din. caye min wai sai ya ɓata sunana a social media ya ɓata min Da me ya tafi miki? da zobe na To ka gane ta? Na gane ta. Da me ka tafi mata? Na tafi da zubinta na azurfa. Na azurfa. To yanzu mu dawo me sunanka na gaskiya? Sunana Muhammad Saifullahi. Shekarunka nawa? Shekara na 24. A ina kake da zama? Na sharar To gashi mu dai kaga tun kama ka na farko ba kai mana ƙarya da yawa. Yanzu ya kake ji a ranka waɗannan abubuwa da ka aikata? Ina nadama da gaskiya. Na? Ina nadama sosai. To kai yanzu kaga waɗannan da suka zo ga wasu sun kira wasu sun ce sun barka da Allah baka tunanin cewa nan gama in mun saka wasu za su yi ta zuwa? Gaskiya ba na To yanzu tsaya wannan kayayyaki nasu wayoyi gwalagwalai ya za ka yi da su? Insha Allah za a samu a biya su dukansu. Na? Insha Allah za a samu a biya su dukansu. Waye zai biya? Insha Allah za a Eh? biya su. Insha Allah za a biya su. Za a biya su. Insha To Allah. kai yanzu ya kaji a ranka wannan abu da kake yi na farko ba ma fa iya satar ba wannan yaudarar kawai su yadda da kai har ka je kana bibiyar iyaye kowace sai da kai magana da iyayenta wai da gaske aikowa za ka yi ka aure ta
kuma har ka faɗi kada